samu wasu bayanai dangane da wani babban jirgi da ya tashi a yau. Sakamakon wasu matsaloli da ba san ko waɗanne ne ba. Jirgi mai gudun tsuntsu mai lamba 815. Mai cike da fasinjoji kimanin 250 ya faɗo. Cikin haɗari da rashin sani, wannan jirgi ya rushe aviation industry. Babban ofishin siyasa da ke India ya rushe. Bisa bayanan da muka samu, yawancin fasinjojin jirgin Indiyawa ne. LMG muke so! LMG muke so! LMG muke so! Sai dalla ya isa. LMG muke so! Kai dalla ku dalla ku bai zani no comment. To masu kallon mu, kamar yadda kowa ya ga fadowar jirgin mai lamba 815 wanda ya fada akan wani shahararren kamfani a DTRat Aviation. Shi kanshi bai yadda ya faɗi wasu maganganu dangane da wannan haɗari ba. Domin mu samu ƙarin haske dangane da wannan abu, shi yasa a yau muke tare da shugaban bincike na DGCA Malam Rawat. Barka da zuwa. Nagode. Har yanzu ba a gano wanda yake da alhaki akan wannan babban haɗarin da ya faru ba. To kenan ta ne masu kallon mu za su iya sanin wane ne wanda yake da alhaki akai? Babu abin da za mu yi a halin yanzu sai mun nemo baka akwati. Yallaɓai za ka iya wa masu kallon mu bayanin menene wannan baka akwatin? Bakar akwati wata ma'ajiya ce a cikin jirgi da take rikodin din komai. Yanda zan muku bayani ku fahimta hine wata akwati ce mai jakkala. Ita amfani ta hine na ɗan bayanan dukkanin abin da ya faru a cikin wannan jirgi. Kama tun daga bayanan da aka da mai tukin jirgin da kuma maganganun da suka yi a cikin jirgin kafin a samu wannan hadari. Sannan ita kuma tana da ƙwarin da ko an yi hadari ita ba ta yin komai. Ta hanyar samun ta ne kadai za mu iya gano abin da ya faru. Wannan bakar akwatin ba abin da yake samun ta ko an yi hadari? Ai na riga na ga miki. Ita ko da an yi hadari babu abin da take yi. Ko da zafi ya kai kimanin digiri 1000 baya taba lalata ta. To kamar da yadda Malam Rawata ya mana bayani, dole sai mun jira an nemo wannan baka akwatin tukunna. A nan ne za mu bambance wane ne wanda yake da alhaki dangane da wannan abin. Wai me yasa ba za mu yi wa mutane bayani ba ne? Ba sai mun fara samun bayanin da za mu yi tuko. Yanzu a takaicewa kana nufin kenan ba za mu iya faɗa wa 'yan jarida komai ba. Wannan abu ne buɗaɗɗe da kowannen ku ya sani. A baya ba mu samu wannan matsala ba. To idan ma ba taɓa samu a baya ba, yanzu ba gashi an samu ba, me za ka ce kenan? Wannan fa ba abu ne da ya shafi mutum ɗaya ba. Abin da ya shafi kasuwanci ne. Da akwai tattaunawa da zamu yi da masu zuba hannun jari daga Dubai da yamma. Dole mu san me za mu gaya musu. To amma Malam Kanna, wane irin bayani za ka yi ba tare da ka tabbatar da abin da ya faru ba? Wai me kuke yi haka? Kowanne kamfanin jirgi fa ku sani haka za ta iya faruwa da shi. Kuma ni ina ganin wannan abin zai iya zama shiryayyen abu. Ni ina ganin kawai mu ce musu matsala aka samu ta giyar sauka. Kaga kenan gaba ɗaya laifin zai koma kan kamfanin da suka kirkiri jirgin ne. Idan kuma hakan bai yi ba, me zai hana mu ce musu yanayin canjin yanayi ne? Kaga kenan mu babu wanda zai zarge mu. Mu ɗauka ma cewa mun fitar da wannan bayanin kamar yadda kake kokarin mu fitar da shi. Zai iya yiwa a yanzu mu fitar da kawunan mu. To amma baka sani daga sanda aka samu bakar akwatin nan. Wannan ba damuwa bane. Za mu san me za mu yi. Ba fa na tunanin cewa zai yadda. Waye? Rambir. To yadda sa muke nema. Ga baki ɗayan manyan nan da suke nan in suka yanke hukunci yayanku. Ina so ka sa a zuciyarka Malam Belraj. Kai din ba ɗaya daga cikin su bane ba. Kai din baka wuce substitution ba. Na tuwani ka sani shi din fa shine MD. Shi kuma Belraj shine yake wakiltarsa. Wakilta. Kai baka ga abin da ake rubuta ba kan wannan kamfanin a shafi na 1 da kuma shafi na 3. Ana wannan hali amma shi yana can yana so shalewarsa. Na ƙara maimaita muku cewa ba fa zai yadda ba. Rashin yadda sa ba shine matsalar ba. Yanzu haka yana ina. Kai ku yi da sauri, ku yi da sauri. Hurry up, hurry up. Jirgi mai lamba 815 komai na jikin sa yana yin ƙasa-ƙasa. Me matsalar ne komai na jirgin na ƙasa yake yi fa. Yanzu haka gabaki ɗaya ya fara daina tafiya. Muna buƙatar agajin gaggawa komai na jikin jirgin na fa ya daina tafiya.
Move! Go! Dan, ni ne abin da kuke nema ba, sai kuma gashi ni da kaina. Na kawo muku kaina. Tun na yaro ko, ba na da burin samun damar da ta wuce wannan. Na gode da wannan damar. Oh, wannan. Zan iya ɗauke ta na tafiya ta da ita. Duba da rashin sanin da ne ma'aikatanka mugaye ne. To amma yanzu na san komi kuma na tsana haka. Saboda haka, na gode Dan, aiki mai kyau. Bai kamata ce ka zo nan gumba. Kamfanin mahaifina ne fa. Dole na zo a sanda na ga dama. Kai ce dala shiru. Halo. Barka da safiya bibi. Kai shirin yayya. Shiru ina jiki. Za ka sumbace ni ko a'a? Kai me kika ce baby? Me wani show? Sumbata fa ne tambaye ka sauri. Sauri mana kai. Ina zuwa minti da kai dala. Ina jiki. Wai wannan ƙarin ne me? Me wannan kuma? Duga baki ɗaya tashin. Iya ƙare wai? Wai har sau nawa zan tsaya in ci gaba da ji da wannan abin ne? To kenan yanzu ta ya zan goge kai? Kina ji na baby. Ki tsaya. Me wani baby? Wai kai gaba ɗaya guda ɗaya kake ƙarawa? Ki bari ne miki bayani baby. Da akwai abin da yake faruwa ne. Zan miki bayani daga baya kan wannan takardar. Abin da ya faru shine ni na to ta hagu, ita kuma ban san ta to ta dama ba. Tana wani sanye da wani bakin gilashi ne. A hannunta kuma a rike da wata jaka kamar yadda ke gani a wannan takardar. Paparazzi fa kake nufi? Amma yanzu paparazzi kake so ka shigo da ita ciki? Kin ga ba haka. Kai mu je. Dalla mu je dalla. Da wuri. Ka san me? Yau din nan ka zamo shi kake. Ba fa ni ce na faɗi hakan ba. Farin ciki ma kake ka sa paparazzi a ciki. Amma wai duk wannan karanta me kana ina ne? Ina a gurin mitin ne. Gaga. Kai gaskiya? Wata in kasa wajen nan ne suke ka maka naushi ko? Kai! Ce haka zai yi baby. Gabaki ɗaya da akwai matsala ne. Inda zo miki bayani. Ji ni nan. Kai min alƙawarin zaka dawo da yamma mu gama da wannan matsalar. Shi kenan baby. Ina nan zuwa da yamma kin ji? Iyaye kyautu. Yanzu na samu manyan lokaci. Sannan ina da babbar bazatar da take jiran ka. A wannan lokacin ba za ka ƙara manta cewar ka fita baka faɗa min ba. Kin ga kawai ki kwanta da hankali jiga da ki damu. Da akwai voice mai daɗi da na yi miki da turo miki. Me? A ina? Duba WhatsApp ɗinki. Barka dai baby. Ki haƙuri yau zan fita da sassafe. Da akwai wani muhimmin abu ne da ya taso, amma na gama shirya miki komai yadda ya dace. Ki duba kan dani table zaki tarar da komai naki. To shi kenan hakan yayi kyau. Yaushe zaka samu lokaci na ne? Ka san
Ka san bana son na kasance kamar budurwar Bruce Wayne ko? Gwada kamar Mary Jane da Papa Pat su sun yi wani abu. Amma ka san dai budurwar Bruce Wayne babu wani abu da ta yi. Wai me ne ki faɗa haka baby? A wannan yanayin da nake ciki yanzu babu abin da zan yi miki. Ki dan bani lokaci. Ina cikin taro ne ki bari idan na gama zan kira ki. Sai da lokacin basawa da ni. Alhalin kai lokacin ka da mana tattaunawa ne. Sannan ka san da kake ji da sauran lokutan. Yanzu na san me yake faruwa to. Yanzu na san akan wace takarda kake magana. Kwata-kwata ba laifin wani yarinya paparazzi ba ce. Laifin yanzu na gano gabaki ɗaya naka ne. Wato zuwa kake kana kebancewa da wata a gefe ba tare da sani na ba ko? Mace amana. Ka yi min bayani. Freeze! Huh? Hello, baka. Stop! Give me a minute. Hello, baby. Baby, kina ji na? Hello. Yalla bai. Eh? Wannan budurwar ta ka bala'i ce. Ka yi hakuri. Akan me yasa shi ba zai yarda da mu ba? Bai da damar yanke hukunci shi Kamata kadai. ta ce ya saurari me maka ce. Kwarai ko ya kamata ya martaba maganar mu. Ina ganin ya kamata mu jira Mu shi. ne masu hannun jari. Kullum Rambir shi ne wanda yake kirkirar mana matsala. Gaskiya kai sa'a malam Natuwani. Ga Rambir nan ya zo domin ya yi muku maganin matsalolinku. Irin wannan fusata haka. Please, relax. Na san da yawanku za su iya gane wannan ita ake kira da Black Boss. A ina ne ka samu ta? Kawukan nan, Shahrukh Khan ya taɓa cewa, duk abin da ka kasance kana matuƙar son sa a rayuwarka, to za ka iya zagayawa duk inda kake so a faɗin duniya domin neman sa. Sai dai abin da yake faruwa mu a gare mu shine, muna matuƙar son wannan duniyar. Shi yasa ba ma iya zagewa mu wasu abubuwan yadda ya kamata mu. Yanzu dai komai ya riga da ya zo ƙarshe game da wannan abin kokonta, bakar akwati ga ta a gaban mu. Yanzu abu guda ɗaya kawai ya rage mana, bincikawa. Sai dai kuma na san wasu mu ba za su so hakan ba. Wannan fa muhimmiyar magana ce Rambir. Muna matuƙar buƙatar yin binciken gaggawa yanzu nan. Babu shakka za mu yi hakan kawo kanna. Sai dai kafin hakan, muna buƙatar sansanin dalilin taruwar mu a nan gurin. Jirgi mai lamba 815 komai na jikinsa yana yin ƙasa-ƙasa. Me matsalar ne komai na jirgin nan ƙasa yake yi fa. Yanzu haka gabaki ɗaya ya fara daina tafiya. Muna buƙatar agajin gaggawa komai na jikin jirgin nan fa ya daina tafiya. Wannan bayanin kaɗai ya isa ya tabbatar mana da cewa dukkanin abin da ya faru wannan direban jirgin sama sai da ya faɗa. Abu ɗaya da ya rage mana shine gano daga ina ne matsalar take. Saboda haka Malam Barma, magana cewa matukin jirgi na bacci babu ita, mecece matsalar? Altimeter. Kwarai haka ne kawo kanna. Bayan ɗan ƙaramin bincike da na gudanar a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, a 'yan shekarun baya da suka gabata kaɗan an samu canjin kamfani sakamakon canza tsohon kamfani da muke mu'amala da su. Aka sa kamfani mai suna Falcon. Well, kasuwanci wani zubin yana zuwa da irin wannan canjin. To amma saboda wannan canjin kasuwanci da aka yi ne, ya sa mutane suka mutu. Mutane sun rasa rayukansu, don haka kuskurenmu ne. Yanzu me abu yi? Za mu dakatar da lasisin dukkanin kamfanonuwan da muke amfani da su yanzu, sannan mu sanar da su cewa za mu rage musu asarar da za su. Kai, me haka? Mahaukaci ka zama? Ta yaya za ka warga zama na aikin da muka shekara 40 muna yi? Ka san me yake faruwa da jiragen suke tafiya? Wannan abin ya faru ma hakan na nufin ba ma mu san abin da muke yi. Wannan ma ya tsakwarar raina hankali. Wannan abin da kake faɗa ba zai yi ba. Wani ka zama kake son yi. Maimakon mu biya kamfanonuwa mu biya ahalin da abin ya rida da su. Miliyan 2 ko miliyan 3 ko nawa ne ma ba Sai sai wani za mu yi da irin wannan rashin mutunci wannan gaba ki dai sai zama da wani dukkan kasuwanci mu ne. Ta yi gaba ki dai sai mu da irin abubuwan da ke ruwa. me ma ke bayan ta shekarar ta 13 amma an yi mata silar rasa rayuwarta. Muna bukatar adalci. Ana da shi da surukata. Gaba ɗayansu sun tafi cin amarci ne. Ba mu san lokacin dawowarsu ba. Ni kaɗai ce a nan. Gabaki ɗaya ragon rayuwa ta ba ta da amfani.
Malam Natuwa ne. Idan da a ce da ɗanka a cikin wannan jirgin, nawa ne kuɗin da za a baka kakura? Malam Khan, za ka iya kwantarwa da waccan matar hankali cewa darajar farashin da take a kamfaninku ta fi muhimmanci sama da ita da jikata da ta rasa? Samir, ka rasa mahaifinka shekarar da ta wuce. Miliyan nawa za a baka ya maima da wannan asarar da kai? Aditya Raj Aviation mutum ɗaya ne ya zo ya gina ta gabaki ɗayanta. Matuƙar kuma ba za a bi dokokinsa ba, to wannan kamfanin bai da wani amfani. Zan yi kwambinsin ɗin masu hannun jari a ciki. Akan duk wanda yake son ya tafi Dubai tare da ni, kada ya ce komai. Ni na san bayanin da zan fitar wanda ya dace. Ban sani ba ko za ka iya taimakawa kai mana bukin ɗin tikiti da ni da waɗannan bayan Allah? Saboda na san ba su san cewa rayuwarsu tana a cikin haɗari ba. Malam Kanna, ina fata za ka tattaro min takardun falkon ka turo min su cikin ofishina. To. Da akwai abu guda ɗaya da ya rage. Duk wanda ya sauka daga kan wannan ka'idar da muka yi, to ya sani cewa za mu haɗa Dubai. Da akwai kamfanin jirgin da kuka zaɓa da za ku tafi a kansa ne? Oops. Yalla bai tambayar da ba amsa mecece? Mu tafi ko? Kai miti da. Me wannan? Kai. Me haka? Me wannan? To me amfanin albashin da muke biyan waɗannan ɗima-ɗima? Yalla bai mun yi ƙoƙarin dakatar da shi. Idan lahiru, ɗima-ɗiman banda ya marasa amfani kawai. Kai kuma malam kana ji? Ka taɓa ganin shugaban kamfanin da ya je yake rigima da 'yan ta'adda da kansa? Yaushe za ka daina wannan abu? Lokacin da ka yadda ka karɓi ragama kamfani mana. Wannan yaron. Wai kai me yasa gaba ɗaya ba za ka fuskance ni ba? Kai ne baka fuskance ni ba kawu. Ka tuno sanda nake karamin yaro nake hawa keke. Na je na daki wani abu ne hadari. Ka tuno abin da baba yayi? Baban ka daukar keken ya je gareji ya garkame shi. To amma baka hakura ba haka ka dinga salallabowa kana sa ta keken kana zuwa kawo da ya kusa dawowa sai ka dawo da shi. To kamar haka ne ai. Za ka iya ɗauke dukkanin abin da muke wasa da shi. Amma ba za ka hana mu yin wasan ba. To shikenan ɗana to amma ni ya abin da kamata nake so. ka daina wannan abin gaskiya kamar. To amma kuma. Wow. Wannan shi ake kira da mashin, The Phoenix. Kafin rasuwar mahaifinmu, ya saka zuciyarsa akan wannan abu. Mahaifinka cikakken matukin jirgi ne ai. Ya ɗauki mai aikinsa tamkar wani ɗan uwansa. Kai ma ga shi. Kana ɗaukata tamkar wani mahaifinka. Kai, menene to? Haka ma mahaifinka yake cewa, kai ballu, juyo ka ga kamfanin Aditya Raj Aviation sai sun yi jirgin da duk duniya babu kamar sa. Na yi matuƙar kewarsa. Da ce yana a raye a wannan lokacin da waɗannan mutanen banzan na rantsi. Kai kawo, ba ka buƙatar malamin jami'a domin kula da ƙananan yara. Ana samun musu daidai da ƙwaƙwalwarsu ne. Na yi maka alƙawari. Ba zan bar shi ya faɗi ba. Na san da hakan yaro na. Na yi kewar rashinsa, sai dai na samu ɗan uwa. Roƙon da nake ma kawai shine ka kula da wannan ɗan uwan naka. Kada ka taɓa yadda mutane su shiga tsakaninmu. Kawu, matuƙar kana son ganin iya tashin da zan yi sama daga idanuwanka. Iya ƙarshen ganinka iya shagalinka. Ka tuno wannan? Baba ne yake faɗa haka. Yaro na, tun da ka dawo, ya kamata na kai ziyara guruduwara. Na daɗe ban je na kai musu ziyara ba. Ina tsoron fa kada kai min wayan shagalin zakara. Me abin da ya faru? Soyayya ce ba? Wai menene laifina ni don wani ya buga hoto na a jikin jarida? Ni din fa matashi ne. What is my fault? Ka taba ganin an dauki hoton wanda bai kai ba an saka shi a cikin jarida ya zagaye duniya? Ina. Ba komai a ciki. Shagalin ka yaro na. Ban da dai ziga kawo.
Na fi son ya kasance komai zan yi kana a kusa. Me yasa ba za mu